Hello. Hello. Ka kawo wajen su Ibrahim? Na ji na gaya musu. To, za ke ciki. Ina yake? Ya shi nan. Hello? Hello, Oga. Ina jin ka. Sanu dai. Na je na same su na gaya musu ce kat a taimaka mana ma wanda ya kamata ya bada kudin shi ne aka kashe. Ba ruwan mu da wannan. A taimaka mana mu nima mu yi kokarin mu samu wani abu mu kawo. Ku taimaka mana. Nawa za ku nemo? Muna gan ko za mu yi nema ko miliyan 2 ne. A taimaka mana da shi. Kana ji na ko? A'a. Ne kana irin wannan maganan. Za ka jama mutumin nan shi ma su rufa shi. Kana ji? Ina ji. Ina so in tsaya yi magana gaskiya da gaskiya tsakanina ni da kai. Kana ji ko? Na'am. Duk wani ɓoye-ɓoye da duk wani nukun da kuke yi. Kana ji ko? Na'am. Ko bi a bayyane yake. Na'am. Kana ji ko? Na'am. In kun kai wasa wannan abu tu yana karami za a iya tare shi, amma in ya riga ya yi nisa, to za ka so ma haka tare shi fa da gangare ka tare. Roka miki. Kana ji ko? Na'am. Ba ka yi maganan ma da za ka ma fara ce ma za ka yi man roƙo. Kamar wannan mutumin zan kama haka tashi ka bude baki ka ce ma haka. Ga roka miki, ka san yanayin kasa din. Kana ji na ko? Ina ji. Ka ga maganan nan da kai yanzu? Na'am. Wallahi da na yi hamfiris, mutane na kowa na ji, yanzu da jikinki ya yi jina-jina. Muna roke ku. Abun da nike son da kai, ka tsaya kawai ka yi magana, nawa na gaya maka? Ka ce miliyan 200. Shi ne kai za ka bude baki ka ce man haka? Ka san ba zan fada muku abin da ba za ku, zan maku alkawarin abin da ba zan iya yi ba. Shi yasa ka gan dole ne roka yanda zan iya. To gaskiya haka kana ji ko? Na'am. Ko kusa kai wannan maganar naka kana ji ko? Na'am. Ko maganar ma saurare ba ka yi maganar saurare ma wanda zan tsaya ma in saurare ka. Wannan maganar da kai kana ji ko? Yi hankuri. A taimaka mana. In dai ka ƙara yi ma magana iri wannan haka. Cikin dai hai an yi da wannan mutumin ko in yi mai dukan banza ko kuma ma in kashe shi cikin ma. Yi hankuri Oga. Yi hankuri. Ba wani haƙurin da za ka tsaya ka ban. Ai ni haƙuri na riga na gama yi maka. Tunda har na riga wannan mutumin ina rike da shi har yanzu kuma har na je na samu network din nan na kira ka. Na'am. Yau wato kawai in kana so mu yi abun nan kawai ka tsaya ka yi magana. Oga, ka yi hankuri zan ji ci gaba da nima. Ai abin da ya sa ka gan na yi wannan magana saboda yanda kuka fada kun ce ai kokarin nan da awa daya. Shi yasa ka gan dole abin da na gan zan iya samu nan da awa dayan shi yasa ina magana din haka. Kai yanzu kana ji na? Na'am. Kai yanzu don mun riga mun ce maka nan da awa daya shine zaka ce don mun ƙara za mu kaushe ne wurin sabis kuma wallahi in kai wasa da yau muka kaushe wurin sabis din nan za ka nemi mutumin nan ma ka so ka ji muryar shi ma ba ka samu. Yi hankuri Oga, yi hankuri. Muna kokari ne, yi hankuri. Ai ni ban gane irin kokarin da kuke yi. Ka ga nan da lokacin da kuka kira ne, shine na zo na bi hanyoyi na yi magana nan mutane suka sa hannu za a iya nima a dan samu abin da na gaya maka. Amma kun dan kara ba mu dan lokaci sai mu je mu ci gaba da nima kuma. Sai ka gaya mana kamar wani lokacin za a ba ku. To, nan da awa 6 ku kara mana. Awa 6. Na'am. Lahiya na. Na gode. Bari mu gana da shi. Hello, Baba? To, yaya? Yanzu? It's not easy. Na sani. Gaskiya it's not easy. Ina son bi duka shora mutane sake contacting din su in je ni ma su sanke, ni ma su ima duk a yi masu magana. Marshal Escort Council. Su Marshal Escort Council ko? Dan Allah. Koran tamin za a yi duk abin da mutum ya samu dan Allah hada mu.
To shikenan za mu yi kokari. Shi yasa ina roke su din. Amma awa shidan ne ya yawa saboda ba su yawa wuri daya ba za a sake moving ne. To ka san kudin ne it's not easy a samu din. Shi yasa. You make them understand. That is what I'm telling them. An zo nan ma saboda a samu service ne a yi magana ka gane? To sai an yi tafiya ne mai nisa a samu inda za a yi service din kuma. A samu service din kuma. Oh my God. Sai an yi kwanaki ana tafiya din kan. Ka gani yaushe muka yi magana last. Ka ga sai yau kuma. Gaskiya. Ka gane? Na. Dan Allah mu yi amfani da wannan daman. Ga tura ka din ba. Na tura bai zo ba? Bai zo ba ya turo ta message. Ka tura ta message in gani. To bari sake turawa. Wani line ne? Wannan Airtel ne. Okay, ka tura Airtel ne? MTN suka ce dama yi. Ya ƙara Airtel ba? Ka tura sai a message in gani. In tura Airtel ne ko? The same Airtel ne ka text din shi as message. Okay, to shikenan. Wala su kai da. Bari da yin kokari. Na 2000. To shikenan. Bari shi kin balance ne sai shiga. Bari